please. Yawa to. To ai layi. Na ce ku yi layi. Haka ma haka ma. Wasan aura ne sai tantance wanda san aura. Tsakani zaki. Kawai ki zo ki dani Wasan aura ki mata bilkisu. A cikin wayannan maza guda Na fita wajen na ta kwallawa kira zo ne aikin. dogo, gajere, fari, baki, ja, blue. Kore. Ne zan bambance shi. Ai lafiya da. Kuna jira. Ya ki zaɓa kowa kowanne a cikin zuciyarsa tana dukan uku. Ya kamata ki zaɓa. Ku zama mu mana. Ki zaɓa ki yi tsakani. Tsakani. Ba za iya cewa ko shi ake so. Za mu je next. Tsakani. A'a no ba ta kai na zaki fara. Magana shi gaya wannan dogon. Saboda halin lokaci kawai ki zaba. Wani ne. Ɗauki. Aisha fari ko baki? Kawai ki zaɓa. Kar ki yi ruwan ido. Ki tausaya. Ki nuna shi. Ina yake dogon. Sai ki nuna shi, sai ki nuna shi. To jawo shi. Sai ki jawo shi. Ja shi mana. Kai shi. Ja shi mana.